أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارزقنا الإخلاص والتوفيق والسداد في القول والعمل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته alhamdulillah muna cikin wannan littafi na minhajul mu'min wato littafin da yake bayani dangane da wato tafarki na mumini abin da ya kamata ce mumini yayi sannan kuma malam ya kasa shi babi muna cikin babi na hudu wanda ke bayani akan adabul islamiyya ladabubbuka na musulunci wato abin da mutum zai kyautata addini da shi a cikin muna cikin babi na almusafaha wato gaisuwa a addinin musulunci ba a al'ada ba kar mu manta bahaushe yana da al'adarsa inyamuri yana da ita biyarabe yana da ita laraba ma suna da tasu al'adar ta gaisuwa kamar yadda turawa suke da ita amma sai addinin musulunci ya haɗa mu akan gaisuwa ta musulunci a ƙarƙashin lema guda ɗaya to akan wannan ne malam yake ta yin bayani mu yi bayani dangane da abin da ake kiransa albida'u fil musafaha abin da yake bid'a ne a wajen gaisuwa wanda aka nuna kan cewa kar mutum ya gaisa da hagun kar kuma idan an mika maka dama kai ma ka kawo hagun ko kuma ku mika hannaye guda biyu da dai sauransu bana yi mana bayani tun daga na ɗaya har izuwa na nawa ne har izuwa na shida haka ne ko za mu tashi a shafi na 220 ومما ينبغي مراعاته أيضا na kyauta san anan ne ko yafi na 220 malike cewa wa mimma yanbaghi mura'atuhu aidan haka kuma yana daga cikin abin da ya kamata musulmi ya kiyaye shi a lokacin da zai gaisuwa inda irin ta addinin musulunci ce shine abu na farko yake cewa إذا كان أمام المصافح أكثر من واحد idan a gaban wanda zai yi gaisuwa din wanda zai mika hannu ya gaisa da mutane idan mutanen da zai gaisa da su sama da mutum ɗaya ne ma'ana mutum biyu ne ko uku ko hudu ko da yawa fa alaihi istihbaban an yusafiya man alal yamini mustahabi ne yana daga cikin abu mai kyau suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gaisa da wanda yake bangaren damansa an gane ko istihbaban shine abin da aka fi so wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake so ka kiyaye lokacin da zaka gaisa da mutane kar mu ɗauka cewa gaisuwa lalle al'ada ce akwai lada a cikin ta saboda haka sai ka fara gaisawa da wanda yake hannun damanka kaga idan mutum ɗaya ne shikenan gaba da gaba ko kai to amma idan sun kai biyu ko uku ko hudu to wanda yake bangaren damanka yana daga cikin mustahabanci idan mutum ya gaisa da wanda yake bangaren hagun ba wai laifi yayi ba wanda za a bashi zunubi amma sai dai bai cika ladansa ba idan ya fara da na dama to hakan zai fi cikan lada an gane ku malaci awalan a karan farko walau kana tiflan yace koda ku karamin yaro ne ka fara da shi koda shine karami kar ka tsallake shi sai zama ce ka fara da shi ƙananan yara sukan ji daɗi idan babba ya kama hannunsu ba wai rashin tarbiyya ba ne sannan abu na biyu malami ke cewa lam yusiha hadithun fi adhkari an nabi sallallahu alaihi wa sallama an nabi al-muqtar sallallahu alaihi wa sallama athna al-musafa babu wani hadisi da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallama a ce akwai wani azkar akwai wani zikiri da za yi a lokacin da ake gaisawa abin da ya sa malam yake kama naka larabawa suna da irin waɗannan wato abubuwan na bidiyoyi da dama waɗanda lokacin da aka zo gaisawa sai a gaisa sannan ko sai a dinga wani zikiri na musamman an gane ko sai a dinga waɗansu azkar na musamman to larabawa suna da irin wannan to da haka bid'a ne kamar yadda muka yi magana ta sallama kafin a gama azkar ni na gaggansu ne
ana sallama assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ji assalamu alaikum wa rahmatullah, taqabbalallahu minna, duk kafin fa yi Allahumma anta salam wa minka salam, kafin ai haka. To shine wanda yake cewa babu wani abu da ya inganta fi adkarin ani nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wato dikirruka daga annabi sallallahu alaihi wasallama asna al-musafaha wanda aka ce a yi shi a tsakankani a lokacin da ake gaisawa. Nabi ya ce lam tusihha as-salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asna al-musafaha, hakanan a lokacin da ake gaisa hannu da hannu wato babu wani abu da ya inganta na a ce a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuna gaisa ko kana salati ga annabi. A bigiran salati da annabi sallallahu alaihi wasallam gaisawa wannan me za a ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum. Na fatan gane, saboda haka babu wani zikiri na daban a lokacin gaisuwa idan ba wannan ba. Sannan ma ne ce lam tusihha ad-du'a'u anil musafa, haka nan ba a sami wato wata addu'a ta musamman da aka keɓance ta a lokacin musafa ba san da za a kama wannan assalamu alaikum din, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, duk abin da ake nema tana ciki. Kun yau junan ku sallama, me ake nufi da sallama? Aminci. Babbar addu'a ce muke ɗaukan ta karama, addu'a ce sosai, domin kana roƙa dan uwanka ne ko kuma ƴan uwanka da ka fara yi musu sallama, kana roƙa musu Allah ya amintar da su. Allah ya amintar da su daga sharri na duniya, Allah ya amintar da su daga sharri na lahira. Saboda haka zamanto amintattu a nan duniya, su aminta daga dukkan wani abin tsoro da wani bala'i da wani musiba, sannan ko su aminta daga afkawa cikin wuta, kaga su shiga aljanna kenan. Kaga yi babba addu'a ce. To Allah ya biya al'ummar musulmai, babu waɗansu al'umma da aka ba su irin wannan addu'ar mai garaba sa irin musulmai. Duk inda ka ji assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, gashi tana ƙara ƙauna, tana ƙara soyayya ko? Domin mun sha faɗar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku shiga aljanna ba sai har kun imani. Ka'idar shiga aljanna shine imani. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afala adullukum, ba za ku yi imanin ba sai kun yi soyayya, kun ƙaunaci juna. Yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku shiga, ba za ku yi imanin ba sai kun ƙaunaci junanku. Yace afala adullukum ala shay'in idza fa'altum tahabbtum, ba zan gaya muku wani abu wanda idan kun aikata shi sai ku yi ƙaunaci junanku, ku ji kuna son juna. Daga kun zo kuna son juna kuma daga nan sai me? Sai imani. Daga imani ko sai me? Sai shiga aljanna. Sahabbai suka ce bala ya rasulullahi ga mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce afshu salama bainakum, ku daidaita sallama tsakaninku. Yasa sallama ba karamin alkhairi bace. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda yana shiga cikin kasuwa da shi da almajirinsa. Amma da hadisin ya zo, tun daga waɗanda suke tarar ‘yan kasuwa, waɗanda suke tarar kasuwa, waɗanda ba a cikin kasuwa suke ba, masu shimfiɗa kayayyakinsu a gefen hanya, kamar misali a ce kasuwar ‘yan kaba irin matasan nan da suka zo bakin titi, to tun daga nan gune yake farawa. Shi almajirin nasa yake cewa zai je ya tafi kasuwa, shi Abdullahi dan Umar ya ce ba gurin zama yake da shi a kasuwar ba wani abu zai je ya siyo ba wani gurin wani mutum za shi ba, a'a sai tafi ne kawai saboda shi tunaninsa kasuwa guri ne na jama'a, kawai je samu ladan sallama. Saboda haka zai fara sallama tun daga waɗanda suke bakin titi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ya shiga kasuwa layi layi, aikin da zai je yake kenan. Kai ka fita tun safe kana neman kuɗin da zaka kashe saboda amfanin duniyarka, wala Allah ya zama da lahira din, alhamdulillah. To shi ko wannan lokacin ya biyo kansa lokaci ya tafi kawai saboda ya je ya so aljanna. Na fatan gane. Kuma cinikin da ya fi sauki,
don wannan na duniyar wani lokacin sai ka je ga rana ko ga wahala ga ɓata rai, wani lokacin ma har wani ya naushe ka akan neman halalin naka ko ka dawo baka samu ba. Amma wannan da kyakkyawan niyyar ka da kai tun san da ka fito daga gida kana cikin lada, ka tafi kai sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ga sallama da kai sannan ga sada zumunci da kai da mutane. Domin cikin kasuwan nan tana iya yiwuwa sai ka sada zumunci da wani amininka ko wani abokinka ko dai wani wanda watakila kun kwana biyu ba ku gaisa ba. Ka kafafunka sun taka zuwa ga alkhairi, bakinka ya faɗi alkhairi, ka ji ka dawo. Amma abin da zai baka takeici waɗansu wajen jama'a za su zo sallama ma sai ta gagara, ko kuma wani shi kuma iman sallamar ta gagara amsawa, alhali amsawar kuma har ta fi muhimmanci ma, domin amsawar ita Allah maɗaukakin sarki ya bayani a kai. Ko wa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. To saboda haka babu wata addu'a da aka ce a yi a lokacin da ake gaisawa, gaisuwa da ta musulunci. Amma ba laifi bane bayan kun gama wannan musafar, ba laifi bane a tattaunawar ku na yau da kullum, ka tambayi lafiyar iyalin mutum, ka tambayi halin da wataƙila kasuwancinsa yake ciki, ko wani al'amari nasa da ka sani na alkhairi ne ko na farin ciki, wannan ko zantuttuka ne na yau da kullum, da kuma nuna damuwarka da halin da mutum yake ciki, wannan yana daga cikin abubuwa na zumunci. Wannan ba laifi bane, amma abin da ake nufi shine ka sanya sharadi a lokacin da za a gaisa, shine akwai wata addu'a ta musamman da za a ce za a yi. Wannan ba a samu ba. To sai kuma na gama da yake cewa haka nan lam yusiha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam istighfaru inda al-musafaha. Haka nan bai inganta ba neman gafara a lokacin gaisawa musafaha. Duk wannan yana faɗar haka ne saboda abin da ya san yana gudana ƙasashen Larabawa, amma kun ga nan doyanci ba al'adamu ba ne. Dan kawai an zo an gaisa kuma sai a dinga neman gafara, a dinga abin nan. Mu kawai ka gaisa ne, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ba shi wani lokaci mukan ce yaya gida ko ya yara da sauransu. Amma wannan kuma mutum bai sanya ta matsayin sharɗi ce da take da alaƙa da wannan gaisuwar ba. Ɗabi'a ce ta Bahaushe wannan. Ba sanya ta matsayin addini bane ko kuma ka kata matsayin kan cewa a'a hadisi ne ce haka. A al'ada ce bayan ka gabatar da gaisuwa wacce addinin musulunci ya zo da ita, ko ka tambayi lafiyar mutane, wanda kuma wannan ya halatta. Mai da su ma larabawan bayan an gaisa ko akan ce kaifa asbahata ko kaifa amsaita ko kaifa ahluk, da dai sauran tambayoyi irin waɗannan. To wannan malam yake cewa duk a kiyaye waɗannan. Haka nan yake cewa yace lam yusiha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fadlu musafahatil haji kasa. Haka nan yace babu wani hadisi da ya inganta wanda yake nuna falalar gaisawa da wanda yake aikin haji ko kuma da wanda ya je haji musamman. Ka san mu idan mutum ya je haji ya dawo sai ka jance a bari mu sauri mu gaisa da dumudumin sa. A idan wannan akan farkonci ne kuke, to wannan wani wasa ne naku daban. Amma ayyana wannan a zuciya kan cewa ka gaisa da alhaji kana da wani lada na musamman, ta wannan hadisi bai inganta ba. Idan mutum ya je haji da wanda bai je haji ba, duk idan kuka gaisa za ku samu wancan lada. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana akalla mutum yana da lada nawa? Akalla idan ka ce assalamu alaikum kana da lada 10, wa rahmatullahi kana da wani ƙarin 10, wa barakatuhu kana da wani ƙarin 10. To da kowane ne ka gaisa aka samu wannan lafazin, sannan kuwa akwai gaisuwa akwai ita kuma kanta musafaha din, kaga sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai koyo ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma kaga zaka dinga samun lada a wani hadisin, zunubin ku zai dinga kakkabewa sai har idan ku raba hannayen. To kaga shine abin da aka sani. To amma abubuwan da mutane suke kawo cewar ko saboda mutum ya je aikin haji, tabbas
aikin haji ɗaya daga cikin farilla ne, ko kuma ya zama to ka gabatar da shi a matsayin sunna saboda dacin ka taɓa yi. Aikin haji babbar ibada ce, tunda wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikin hajjinsa, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa zai zama tamkar, zai dawo tamkar wato ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ma'ana zai zama to babu zunubi a tare da shi. Amma duk wannan babu wani dalili da aka ce ka keɓantar da shi dai musafaha ko ba shi fifiko akan gaisawa da shi, tamkar wato yana ɗauke da wata falala ta musamman. A gaisawa da kowa, musamman ma tsakanin musulmi da musulmi, to suna da wannan ladan da aka yi tanadi. To sannan kuma kama lam yusiha taqabilu rajuli liyadi nafsihi ba'da al-musafahati fal aula tarkuhu. Malai yake cewa kamar haka kuma bai inganta mutum ya sumbaci hannunsa ba, an gane ko? Ka ɗan bashi kai ma sai ka taɓa ka ji shi, na san shayin aini. An gane ko? Kamar yadda bai inganta ba ta ƙabilar rajuli liyadi nafsihi, mutum ya sumbaci hannunsa badal musafaha bayan sun gaisa. Kaga duk wannan idan ka duba ɗabi'o'i ne yawanci na Laraba da kuma ɗansa al'umma, wanda idan an gaisa ko sai a sumbaci hannu, wai ƙara nuna ƙauna. Tunda dai ba da mace aka je aka sumbata ba, dan miji watakila ba za a ce an zo an sumbace shi ba, to sai a sumbaci hannun bayan an gaisa, mutum sai ya sumbaci hannunsa da kansa. To malai yace kaga wannan bai inganta ba. Saboda haka malai yake cewa tunda bai inganta ba, fal aula, abin da ya fi cancanta shine tarkuhu, a bashi. An gane ko? Wannan dangane da harka ta gaisuwa kenan. Yasa zaka musulunci yana da faɗi. Maka mu taso akwai muka ga yadda ake gaisawa. Ashe kaga an yi maganarsa a musulunci a shari'a. Nan na jin kan gaisuwar nan kaɗai mun ɗauki 'yan watanni. Ina jin mun wata ɗaya. Za a yi wajen wata 2 ko sama. To bayan wannan kuma sai al'inhina. Me ake nufi da al'inhina? Shine rausayawa lokacin da za a gaisa. Malai ce at-tahiyatu bil inhina'i lahu suratani. Gaisuwa tare da rausayawa yake yana da surori guda biyu ne. Yana da siffa guda biyu. Idan za a gaisa haka irin a rausaya, yace yana da siffa ne guda biyu. A suratul ula, sura ta farko shine imalatu ra'asi wal unuqi, shine wato rausayar da kai, wal unuqi da kuma wuya, wa sadar da kuma kirji, yadda mutum zai ɗanyi haka, wacce ita muka fi yau ta yi ko? Yace awil musafahatu, yawa na ɗanyi tsallake ko? Wa sadar da rausayawa da kirji. Yace inda salami, a lokacin da mutum zai sallama ya ce assalamu alaikum, wani lokacin za ka yi sallama waɗansu manyan mutane su ne sai ka yi haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka ne ko? Awil musafa, ko kuma a'a wanda za ka gaisa da ya cancanta kana miƙa masa hannu, tunda shi addinin musulunci kawai ka miƙa kowa hannu ne. Amma al'ada tana zuwa da yadda za ka girmama shi ko na gabanka. Bahaushe yana da tasa al'ada, kamar yadda na faɗa, kowace kabila tana da tata al'ada. Sai dai shi addinin musulunci sai haɗa ma kan abu guda ɗaya ta yadda za ku gaisa. To, awil musafa, ko lokacin da za ku gaisa, wani lokacin za ku gaisa da mutum amma kana kallon ya fi ka girma a shekaru, ko ya fi ka wata daraja da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Saboda haka za ka mutum ya rusuna ya rausaya. Wa hadha huwa al-ghalib. Malai yace wannan shine abin da aka fi, shine abin da aka fi rinjayi a wajen gaisuwa, shine fiyawa ko? Ko ba gane ba? Wannan na rausaya shine ayyafi yawa. Idan muka zuwa shine fiyawa, zaka tar da har malamai ma, har malamai ma zaka tar idan suka haɗu da wani babba zaka ce ai wannan rausayawa. Ya zama to gama gari.
saboda yanayin al'adar da muka samu kanmu a cikinta. Walwaqi'u ma'a ammatin nasi, kuma shine abin da yake afkuwa tare da mafiya yawan mutane, ko ba haka bane? Inda yanzu hatta iyaye ma da ake gaisarwa, da yawa 'ya'ya sun daina zuwa irin uba yana zaune a je a zauna a gabansa. To da dama sai yana tsaye sai a zo to ko gashi baba ne. To sai ka sai wannan rausayarwar ake yi, rausayawa ake ko? Wannan so samu dai iyaye ka dinga samun su a nutse. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya koyar shine mutumin da yake babba yana zaune sai ka je ka same shi ka zauna. Ka gaishe shi yana zaune, inda akwai bayanin da zai maka ko ya maka bayani. In ko gaisuwar kadai ta wadatar shikenan kai sallama ka tafi. Na fatan gani. Amma da yawa yanzu iyaye wannan abin da wani cewa zai da kai kawai irin da asuba din nan. Na kwana. Shikenan. Ita ba sallamar ba, ita ba musafahar ba, ita ba gaisuwar al'adar ba. Na kwana. Shikenan kawai zai gaba. Da zo ka rasa ita wannan gaisuwa ko ina ta fada. Ta ce ta zamani ko? Ita ba ta addini ba, ita ba ta asalin al'adar ba. Babu ladabi a cike da ita. Sannan ita ko ba a siffanta ta da ba ce akai da kai salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ba. Ba ga aka ce da kai ba. Malaci wa qad yaqau hada min babit ta'awudi. Malaki cewa sau da dama irin wannan gaisuwa tana faruwa ne ta ɓangaren abin da ake kiransa a ta'awud, wato abin da aka saba da shi, abin da aka tarbiyyanta a kansa. Na fatan gane. Kawai mutane sun taso ba wai raya suka yi wani abu suke na addini ba, ba sa kuma rayawa akan cewa suna saba wa Allah ne. An taso kawai an ɗauka kawai haka na gaba na yayi, shi ma wancan na ƙasa haka ya ga na gabansa yayi. Ma'ana haka muka taso a bisa al'ada. Malaci wannan su ko mutane abu na umar ta'awwadu, su sau da dama to ‘ya'ya ne na abin da suka taso a kansa. Ayan gane ko? Shi mutum ko yaushe mai bi ne kan al'ada da ya taso a kai. Za ka ga yana sha'awar na al'ada tasa ta ɗore, idan ba wani zamani ya zo ya yi watsi da ita ba. Wannan ne yasa waɗanda suka gaji tsaga a fuska, mutum yana ji yana gani ya haifi ɗansa, uwa tana ji tana gani ta sha wahalar haihuwar ɗanta, ya mace wannan da ake so wato a ƙoƙari yadda za a ƙawata ta kyakkyawar surar ta fita, amma sai a samu me, a samu aska a tsantsage ta ko ina, tana kuka tana wani menene haifar da wannan al'ada. Wani mutum yana kallon cewa shi koma baya ne idan bai yi abin da iyayensa suka taso a kai ba. To haka al'ada take. Yasa malam yace galibi irin wannan gaisuwar tana faruwa ne a sakamakon abin da mutane suka taso a kai. Su ko mutane zaka tar da su abana'u ma ta'awwadu alaihi. Wato su ƴaƴa ne, ma'ana masu bi ne game da abin da suka ɗabi'anta a kai, suka tarbiyyanta a kai, aka tarbiyyantar da su, aka saba musu. Wal ba'du, sannan waɗansu mutane ko suna gani walba'adu, wani kuma yana ganin yara annahu min babi takrimi, yana irin wannan rausayawan ne saboda yana kallon cewa wato wani yanayi ne na girmamawa lil muslimi ga musulmi. Wa hada la yajuzu, yace irin wannan kuma gashi baya halatta. Wa yukrahu, kuma an karhanta shi, makruhi ne. Wa yukrahu fi'luhu, wato aikata shi makruhi ne. Hakan ne kuma ko dai ya zamanto kana yi bisa ɗabi'a abin da ka taso ka gani a gidanku ko ka gani a unguwarku, ko kuma ya zamanto wanda za ka yi masa wannan gaisuwar wani ne da kake kallon girmansa. Ba haka ba ne? Sai da Allah kiyaye duk irin waɗannan abubuwan kaga an hori a kai, sannan kuma ka taso a cikin al'ada ka ga irin abin da ake, saboda haka wannan magani ake ma kaga ba ka yi ta ma cikakkiya ba a bisa abin da aka tashi aka sani al'ada.
game da wannan gaisuwa sai malai ya kawo wani hadisi yake fa ana Anas bin Malik radiyallahu anhu qala rajul ya rasulullah الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحني له قال لا قال أفيلتزمه ويقبله قال لا قال فيأخذ بيده ويصافيه أما أصلا حديث إذا من تابع كمر أقوي همزة الاستفتاح أفيأخذه بيده ويصافيه قال نعم أخرجه ابن ماجه والترمذي بسند حسن. هذا ne? Oke kai maka je ka sha ka zuwa. Kaji shi yana da daɗi na san shayi. To sai in ta sha. An samu wannan hadithin daga Anas dan Malik. Allah ya kara masa yadda. Kala yake cewa qala rajul wani mutum yace ya rasulullahi ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rajul minna yalqa akahu yace mutum ne daga cikin mu sai hada da dan uwansa dan uwa na abin da ke nufi shine dan uwanka musulmi sai ka hada da dan uwanka musulmi mutum ya hada da dan uwansa musulmi au sadiqahu ko kuma abokinsa wannan shakkun ne min rawi ko cewa ya hada da abokinsa ayan hani lahu ita ce tambayar da aka yi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya rausaya maza sa in hina rausayawa kenan bai ma kai ga durkuso ba aka tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya rausaya masa ya haka ya rausaya masa qala la sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a qala sai aka saki tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam nan mutum ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afa yaltazimuhu wa yuqabbiluhu wato afa yaltazimuhu wa yuqabbiluhu kamar zai riki hannayensa ko kuma a'a zai rungume shi ya mubashara da shi zai fuskance shi wa yuqabbiluhu ya sumbace shi inda haka yake ko a rungume mutum sai a sumbace shi zai masa haka kawai yana ganin sa kawai shikenan sai ya rungume kawai sai ya sumbace shi haka za ta zama to nuna kauna ne nuna soyayya ne kuma shari'a ta addinin musulunci qala la annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a qal sai ce afa yakhudhu bi yadihi wa yusafihuhu shin ya rike hannunsa ya musafaha da shi ya bashi hannu shi ma ya bashi hannu sai su rike sai musafaha qala na'am manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am kaga babu wani dogon bayani a wannan hadisi ma'ana duk wani nau'in gaisuwa kenan ba na musulunci bane sai dai gaisawa hannu da hannu shine na musulunci amma duk sauran gaisuwa za ka cewa al'ada ce kamar yadda na faɗa misali kaga yan uwanmu yarabawa su al'ada in za su girma mutum sai su faɗi su wannan miƙe kafafun su yi kamar rubuta ciki da nasu da namu wanne ne fi wahala nasu ka gani mu namu durƙuso ne to haka amma shari'a ta addinin musulunci abin da ta ce shine musafa sai kuma ladabin yadda zaka gaishe da babba shine in yana zaune ka zauna haka ka'ida take ba zai zama to yana zaune ka zo ka gaishe shi kerere ba kai ko kana tsaye a sai ka zamu ka zauna kaga idan babu gurin zama a nan gurin ka zo kai tsuguno to kaga wannan zai zama to kenan ba za a ce kai laifi ba wannan hadisin ibn Majah ya fitar da shi wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi bi sanadin sahih hasan da sanadi wanda yake mai kyau wannan ita ce sura ta farko da malam ya kawo wacce ake yin gaisuwa yasa to duk irin waɗannan abubuwan asali sanda suka faru ta haka ne aka dinga ganin rashin kunya na mutane domin ka taso al'ada ka ta bahaushe to waɗansu sai suka dinga yin abin da takama da kuma jiji da kai ba tare ko da ilmantarwa da nusarwa da kyakkyawar wasiya ko kuma nasiha ba a tsakani sannan ko ba tare da kyautatawa su waɗanda suke na gaba ba
wanda zai wahala ya zama a ce mutum ya fahimce ka haka. Tunda kaga mu al'adar mu idan ka gano manya asali ma tun daga nesa har takalmi ma zaka cire domin kar ma ka huce da takalmin kamar yana ɗas ta gaban su. To shi kaga lokacin da aka samu wannan ilimin wato sai ka sami hikimar da zaka isar da ita, ba haka zaka je da wato jiji da kai ko da ɗagawa ko kuma da tilastarwa kanka ko kuma na ce wato yin abin da ya zama to su a wannan lokacin kwakwalwarsu ba za ta iya ɗauka ba. Saboda shi gudanar da abin da yake baƙo a tsakankanin mutane wato sai an samu hikima da ko basira ta wajen yadda za a iya ɗaukarsa. Kamar yadda na faɗa ne, yanzu misali wannan rausayawar addinin musulunci ba halal ba ce. Amma ta kai ta kawo saboda akwai abin da ake kalla ko da yaushe akwai wani uzuri. Tana iya yiwuwa wato sai ka ga wani lokacin watakila yin hakan kuma za a iya samun wata mafita wacce take mafi girma daga ɗan rashin kyautata da kai a wajen wannan rausayawa. Tana iya yiwuwa wannan ne yasa za ka tara hatta malaman waɗanda suke manya-manya suna gaisa da waɗansu wayanda suke na gabansu ko ka tar da cewa sai an yi wannan rausayawar muna kallo a gabanmu. Ko kwanan nan ma an yi ko a gaban mai martaba sarki mun ga malaman namu da yadda suka gaisa. Kuma haka bane. Ina faɗar haka da saboda ka sa akwai irin waɗanda suke kallon kai ba ma'alin sunna bane. Ina ka ce ka ɗan sassauci misali a cikin irin waɗanda ai kai ba ma'alin sunna bane. Amma akwai inda zai ga wanda yake takawa da shi ko zai ga shi ma ya ɗan wata rusunawa. Saboda al'adar ta yi ƙarfi. Ta zamanto jini da tsoka da ƙashi. Kuma sannan waɗansu lokuta idan akwai lokacin da zai zama lallai da yawa wayanda zaka gaisa da su zaka iya gaisa da su irin wannan shine abin da ya fi addinin musulunci. Amma waɗansu zaka tarar ana yin hakan ne dan watakila a samu wata biyan bukatar da ake kallon cewa musulunci zai iya ɗorewa ya ci gaba kuma da haka. Tunda sabawar ba ta kai shirka ba ya danganta da abin da mutum ya kudurce a cikin zuciyarsa. Kuma bai kai abin da ya danganci ruku'i ba da sauransu. To sai sura ta biyu, siffa ta biyu. A suratu thaniya, siffa ta biyu shine wahiya al-inhina'u bi mutabati ruku'i. Wato shine rausayawa wato wanda shi wannan rausayawar yake zamantowa wato ruku'i ne da siffa ta ruku'i bi mutabati ruku'i da siffa ta ruku'i. Da siffa ta ruku'i fi salati a cikin sallah. Akwai sanda wani idan zai gaishe da wani zaka tara har hannayensa yake dafawa akan gwiwa saboda ba da zai jingina. Sai wannan gwanda ma ka zauna ma yana tsaya. Ina fatan gane ya fi sauki saboda ruku'i babbar ibada ce. Shi yasa wata fassarar da ta abun nan wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, cewa masallaci na Allah ne fala tad'u ma Allahi ahada, karka kira wani tare da Allah. Wasu daga cikin malamai suka ce almasajid ana abin da ake nufi shine gaɓuɓɓuka na sallah. Gaɓuɓɓuka na sallah na Allah ne da su kaɗai, wato su ana yin amfani da su ne a rosaya wa Allah maɗaukakin sarki amma ba wani mutum ba. Na ga kaga a lokacin da kai ruku'i ko ba kallon irin wannan gaisuwar ko ni ana yi mini. Ina samun waɗanda suke ko katar da su ‘ya'ya ne a wajena musamman ma waɗansu guraren ko ka tarar suna ganin girman ka haka idan ka zo sai ka sun kuya har sun kama gaɓuɓɓuka. Wallahi idan suka irin wannan abu sai na ji kaina yi wani sai na ji wani wato wani abun nan yadda ka san wani shokin a kaina. Saboda sun zo gabana sun yi ruku'i. Akwai wanda hakiransa ne nace dan Allah ka daina wannan ruku'in a gabana. Nace na sani girma wani kai amma kaga ruku'i ne wannan. Ko da ko mutum bai ayyana ba amma siffa ce ta ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bautawa Allah subhanahu wataala. To shine malai yake faɗa nan gurin.
yake cewa shine wato yin irin wannan rausayawar da har zaka ga ta ɗauki siffa ta ruku'in da ake a cikin sallah. Wa hada yahduthu fil galibi amama al-muluk, yake cewa sau da dama irin wannan yana faruwa ne a gaban sarakuna. Idan mutum ya samu kansa a gaban sarakuna, waccan rausaya kaɗai ba za ta wadatar ba, sai ka tarsaya sun kuya. Wal umara da kuma shugabanni, wal uzama da waɗanda suke masu girma, mutane da ake kallon su masu girma, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya musu wata ni'ima, ya ba su waɗansu mutane a ƙarƙashin su, ko dai saboda mulki ko saboda dukiyarsu ko wani shugabanci na jama'a da aka ba su ko aka zaɓe su dai haka da sauransu. To mafi aksari waɗanda suke ƙarƙashin su idan sun same sai kaga suna musu irin wannan gaisuwar wacce take ita ce ta ƙarshe, inda zaka mutum ya a lokacin da suke tsaye zaka tar da mutum yayi ruku'i ko ya sunkuya haka, ko kuma lokacin wallahi har dafa gwiwa ake yi a matsayin ya rusuna musu, wanda kuma yadda na faɗa wannan da yin wannan ruku'in gwamnati ce zaman dirshen kai. Da wasu ko za a je a zauna ana gaisuwa kaga goshi yana nema ya taba ƙasa tamkar sujuda, wannan ko duk Allah ake wa. Mana yace wa hadal fi'lu haramun, yace wannan kam haramun ne. Kaga can gurin sai yace wa yukrahu fi'lu, yace makaruhi ne aikatawa. Makaruhi ba wai ana nufin halal bace ko kuma a ce yin ki banza barin ki banza. Ga abin da yake makaruhi da shi ma haramun ne, amma sai dai karfin haramcinsa bai kai abin da aka ce haramun bane kai tsaye saki ba kaidi. Illa annahu idza kana al-munhani, malam yake cewa sai dai idan shi mai rusunawar wanda ya zo ya yi irin wannan gaisuwar wacce take mai kama da ruku'i majburan, kamar wanda aka tilasta ne, tilasta shi aka yi ba bisa sansa ba, wataƙila ma har da bulala a tsaye, mai bulala yana tsaye a kansa, au maqhuran, ko kuma dai ma'ana wanda aka tilasta da jabar da kuma wato abin nan kahar, duk wato wanda aka yi masa ta ƙarfi ne, wataƙila ma a lankwasa ka, yace au maqsuran, ko kuma wani wanda yake kaskantacce, wani wulakantacce wanda ba shi da wani gata, babu wani gata a tare da shi, wulakantacce ne, babu yadda ya iya a ƙarƙashin wanda yake, shi kuma wanda yake wataƙila haka yake so. Au yakafu an yaqtuluhu aw yu'adhibu hadha al-malik, ko kuma yana jin tsoron wancan sarkin ko kuma wancan shugaban ko wanda yake karkashin sa zai iya kashe shi ko kuma ya azabtar da shi akan bai masa irin wannan gaisuwar ta ruku'i ba. Aw al-amir, ko wani shugaba az-zalim wanda yake wato az-zalim, yace to irin wannan idan a bisa tilas ne fala shay'a alaihi, babu laifi a kansa, yin hakan babu laifi a kansa. Ai kun ga Allah madaukakin sarki yana cewa fa man yurra ghayra bagin wala adin fala ithma alaihi, duk wani laifi wanda ake samun laifi akai sai ya zama to aka tilastar da kai ghayra bagin wala adin, mutum ba da manufar ya zalunci kansa ba, ba da manufar yayi karan tsaye ga shari'o'i na Ubangiji subhanahu wata'ala ba, to fala ithma alaihi, babu laifi a kansa, domin tana iya yiwa a salwantar masa da rayuwarsa, ko kuma wataƙila waye gari a cutar da shi cutarwar da tana iya zame masa wato iya rayuwarsa a cikin cutarwa yake, a yi ta wulaƙantar da shi, ba irin nan gudun shine zai zama mutum ba shi da laifi. Saboda menene malai ce li'annahu bi masabatil mukri ko ko mukra, malai ke cewa domin wannan yana a matsayin wanda aka tilastar, ko ba haka bane, yana kin abun, yana cikin wanda aka tilastar, ko kuma mukri wato wanda yake ki, an gane ko, bi masabatil mukri yana matsayin irin wanda yake kin wannan abun amma kuma an tilastar da shi ne. Ko kuwa tilastarwa kamar yadda na faɗa a can baya. Domin sai malai ke cewa ayyuma ikrahin fala athima alai,
duk inda aka samu tilastarwa to shi wanda ya aikata wani abu zai zama to fala athima alai, babu laifi a kai, ba zai zama to a ce yayi abin da za a bashi laifi ba. amma idan kana al-hakim aw al-malik adilan, amma idan ya zama shi sarkin ko shugaban ƙasa ko gwamna ko chairman ko kansila ko shugaban wani kamfani da kake ƙarƙashinsa ko kuma shugaba na unguwarku, idan ya zama to aka ce shi adali ne, malaka wa qalilun mahu, wanda yake kuwa cikin irin waɗannan shugabannin adilai din yan kaɗan ne, da kansa sai ba da ansa yace idan shi wannan shugaban ya zama adali ne, sai ce ko da yake yan kalilan ne adilan, au kana zaliman, ko kuma a'a shi sarkin ko shugaban ko dai wanda dai wato yake da mulki a kanka ko kuma yake da mulki a kan mutum musulmi ya kasance a zalimi ne. magana guda biyu kawo, yace ko dai ya zama to wannan shugaban adali ne ko kuma a'a a zalimi ne, sai dai walakin duk da zaluncin sa lam yuhayyi bi hadhihi tahiyya, ko kuma lam yuhayya bi hadhihi tahiyya, ba a gaishe shi da irin wannan gaisuwar. an gane ko? kasancewa shi adalcin siyasa bai yadda a gaishe shi da irin wannan gaisuwar ba, na haka ba a gaishe shi da irin wannan gaisuwar ta rukuyi. ko kuma duk da zaluncinsa amma ba ta daga cikin ka'idar da ya kafa na a gaishe shi da irin wannan gaisuwar. an gane ko? bai sa doka cewa sai an gaishe da irin wannan gaisuwar ba. malai ce faja al-ba'adu, sai wani ya zo ko kuma waɗansu mutane su zo, wan hanulahu, su rausaya masa rausaya wadda za su kai zuwa ga wannan ruku'in, wa hum ya'lamuna annahu la yatlubu min ahadin hadhihi at-tahiyya, alhali suna sane sun san cewa shi baya neman irin wannan nau'in gaisuwa daga gurin kowa, bai ce a yi masa ba kuma baya nema a yi masa. ya ce to irin wannan faqad waqa'u fil ithmi la mahalata, to hakika wannan sun riga sun afka a cikin laifi la mahalata, ba su da wata dabara, an gane ko, ta kauce wannan laifin inda har sun yi wannan abu. kuma akwai shugabannin da ya zama to irin wannan gaisuwa ba sa santa, amma mutane ne suke zuwa su yi musu. akwai wani shugabana da na taɓa yi a wasu lokuta a gurin aiki kenan, wasu lokuta jakarsa ce ma haka, ya shigo ofis haka sai ya ce wai wa ɗaukar masa jakka ne, aka yi ta nema, a shi wanda ya ɗauki jakar shi ko yana can mawaje suna tattauna da wani, sannan aka kira shi ya zo ya kawo jakar. to daga ya zo da motarsa dama sai mutane irin a gurgujen na zo a rurrufe mota, wanda yake ni ko a gurin ofis ɗin mu yake, amma mu shi ne ma yake shigowa ofis ɗin mu gaggaisa ya ce an tashi lafiya da sauransu. wallahi da bakinsa yake cewa da ni, ya ce wallahi malam kar mutane su ga na wulakanta su ne, ya ce wallahi ba na son wannan abu ko kaɗan, ba na so in zo da mota in ka wannan ya taho wannan ya taho, wai a zo a kewaye mota ta, na fi sha'awa su kyale ni in fito in rike jakata in tafiya ta ofis. ya ce to in ka hana mutane ba za su hannu ba, sannan kace kuma za ka yi musu wani hukunci sai suka kawo wulakanta su. abu ne dai gashi na cikin zuciya ta ce, amma wallahi ba na so. abin da ya gaya mana kenan wallahi da bakinsa. amma haka mutane suke, waɗansu mutanen da kan suke kamban mu shugabanni, daga mutum ya zo sai ka ga ranka ya daɗe ana ta haka ana jinjina a buɗe ƙofa, ai wane ne aka da sauransu, da kan muke irin waɗannan abubuwa, wanda idan muka ba addinin musulunci sai muka ba a san haka. ba taimako ne ba a yi shugaba ba, ko a rike masa kaza ko a taimaka masa watakila da kaya da yawa a hannunsa, kuma a rike masa jakar, amma yin abin da za a yi wanda za a kaurara masa kansa har ya ji shi yana ɗauke da wani girman kai, kaga wannan kuma wani laifi ne. da wannan kenan, saboda haka nan gurin malai ke cewa kaga waɗannan sun afka kansu, sun afka kayan gonansu a cikin laifi.
to wannan su ne bayanin da ya sai kuma abin da yake a takabil muna da lokaci ya riga ta ko war gwanda mu tsaya ko saboda idan muka shiga takabil din shi ma kala kala ne gashi nan takabilul yadi takabilu aidil atfal takabilu ru'usil atfal takabilu ar-rijli أو أي شيء آخر to haka zai fi mu shiga wani sabon abin nan a kansa wannan shine takaitaccen bayani da malam yayi akan yanayin irin wannan gaisuwa wanda mu anan kaga take da yawa a wajen mu ta rausayawa da sauransu yadda dai za dai mu san dai matsayinta shi yasa kowane mutum ake so ya fahimci irin adalcin da zai gudanar tsakaninsa da zamantakewa da manyansa yawwa kuma kar ka yi abin da zai jawo haramu ina fata an gane abin da zai jawo ɓacin rai tsakaninka da mahaifanka na haka ka samu hanyar da za ka dinga girmama su ka yi zamantakewa tare da su har ma ku tattauna tare da su amma wani za ka tarar mahaifinsa ko mahaifiyarsa suna so masu gaishe musamman matasan nan wallahi wani sai a yi ne guda a dinga cikiyarsa saboda daga cikin ɗakinsa kawai ya yi gaba ba ma ya la'akari da su musamman ma idan yana neman kuɗi don haka karyawarsa ba sai ya je gurinsu ba ya fita dama tun kafin ya fita ya yi wa mai indomi waya saka mini jaka guda 2 da kwai guda 5 in ya je ci shikenan ya gaba in ya dawo ba a san dawowarsa ba wannan ba daidai ba ne kullum mutum ya san sanda mahaifinsa yake fita yake shiryawa idan dai ba har shi yana da aiki da sassafe ba ne lokacin da mahaifin watakila yana bacci to a nan gudun sai ya dinga neman uzurinsa sai ya dawo sai ya zo gurinsa domin kada shi ko ɗin yana bacci watakila ya tashe shi ina fatan gane ya zama to mahaifinsa ya san da halin da yake ciki kuma ya yi masa uzuri ma idan ba haka ba lalle ka fara zuwa ka je ka gaishe su ka zauna cikin nutsuwa ku gaisa idan ma da akwai waɗansu shawarwari ko da zai baka ko kai da zaka nema a wajensa ka nema haka nan mahaifiya ka je ka zauna ku gaisa ku fahimci juna idan da akwai waɗansu 'yan maganganu ɓangaren 'yan uwanta ko ɓangaren gida ko wane ne da sauransu a samu a yi amma wani ana so a tattauna ma da shi ɗin bai ba da lokaci ba to shine matsalar da muke samu sannan kuwa dinga samun kyautatawa tsakani kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ga mana wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana bayan bautar Allah biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da Allah madaukakin sarki yayi jinjina a kansa kuma ya wajabtar da mu ya tilastar da mu a kansa sama da kyautata mahaifa sama da kyautata mahaifa to wasu lokutan ba za su fahimce ka saboda babu wani abu da kake musu da kyautata ba ka damu da lafiyarsu ba baka damu da cinsu ba baka damu da shansu ba in suna da ƙarfi su suke ciyar da kansu ciyar da su bai zama to wajibi a kanka ba amma akwai kyautatawa akwai waɗansu lokuta da za ka san ga abin da suke so ka tsamko sai ka kawo mutum ko da yana da kuɗi yana da hali in ya ga irin wannan abun a daidai wannan lokaci zai murna da shi wani ma goro kawai yake so kana kawo masa duk mai cin goro kana kawo masa goron da sai farin ciki musamman ka kawo masa irin wanda yake so shi yasa tilan ne sai mun taka tsantsa domin duk bautar da mutum yake wa Allah idan mahaifansa suka zanto suna fushi da shi wallahi kai tsaye ba zai shiga aljanna ba kai tsaye wallahi ba zai shiga aljanna ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko la yadkhulul jannata aqul biwalidayhi wanda yake mai saba mahaifansa ba zai shiga aljanna ba abinda ake nufi ba zai shiga aljanna kai tsaye ba muna kallo kai da muka karanta suratul araf ko waɗanda suke a wajen al'araf ya suke cewa za su ga waɗansu mutane sun riga sun san su su ne musu addu'a wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmil adh-dhalimin ko ina jin idan ban manta ba to
yasa tilas ne mu yi kokari mu ga cewa muna daidaita al'amuranmu. Nan za mu dakata insha Allah, abin da muka faɗa daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Ubangiji Allah ya yafe mana, Allah ya ɗora mu kan daidai, Allah ya taimake mu, Allah ya mana rufin asiri, Allah ya inganta mana lafiyar mu, waɗanda ba su da lafiya ya Ubangiji Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗar su, waɗanda suka rasu daga cikin iyaye da ƴan uwa da sauransu Ubangiji Allah ka shi kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ba mu lada, Allah ka ba mu ikon biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ka kare mu daga fitina ta duniya da lahira wacce muka sani wacce ba mu sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.